A gurguje ango da amarya ga so a zaune a wannan rana mai girma inda muke ta gabatar da mawaka fasihai suka zo domin gabatar da wannan hidima tare da su. Amma nan gaba kaɗan insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gayyaci haushakin mawaƙin nan matashi fasihi wato Aliyu Isa Nata. Soyayya ita ce ta zama suna sama. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya ta tsaye da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure. Aure, darajar aure ta sa kowa
silar kowa. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonan da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Ina ta ina kira ne aure kar mu tsaya haka. Aure, Shine mafita samari shine ke tara baraka. aure, Da kan saniyar aure komai ke daɗa haɓaka. aure. Ko baka da shi ka saniya sai Allah ya yi maka. Aure. Ni ma haka nan rike wata rana sai ku gana ta nai aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonan da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonan da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta tabo silar aure. Aure martaba